cewa ɗan adam yana tare da wanda yake so. Yace farin cikin mu mafi girma da muka zama musulmai shi yafi kowanne girma. Yace babu farin cikin da ke raka ma wannan farin ciki na farkon kamar ran da annabi ya buɗi baki yace in ka ganka a aljanna kana tare da wanda kake so ne. Wani balarabe ne ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ya rasulullahi wai yaushe ne kan kiyama? Annabi ya kauda kai, ya sake tambaya ya rasulullahi wai yaushe ne kan kiyama? Ka san larabawan kauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa, wai tukunna da kake matsawa ka ji ranan kiyaman me ka tanadar mata? Yace ba tanadin wani abu, sallah ne ko azumi ko karatun alqur'ani ko sadaka ko dukiya ba. Ya manzon Allah, tsananin kaunan Allah da annabi kawai nake yi, ina kaunan ka, ina kaunan Allah. Budan bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da shi, ai almar'u ma'a man ahabba. Dan adam yana tare da wanda yake so. Da haka soyayyen da kake yi wa Allah, soyayyen da kake yi wa manzan Allah zai gadar maka da matsayin da zaka shiga aljanna irin madaukakiya makamanciya irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Anas bin Malik yake bada labari yake cewa ba mu taba farin ciki bayan ran da muka shiga musulunci sama da wannan rana ba, da muka ji annabi yana cewa kana tare da wanda kake so a aljanna. Yanzu ka sawwara wanda yafi soyuwa a cikin zuciyanka, ƴaƴanka ko dukiyanka ko gidanku ko zuri'anku ko sarautan gidanku ko kuma lafiyan jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan shine sama da kowa a zuciyanka, Allah zai maka irin wannan agajin. Dan haka sai ya zama na shi Anas bin Malik ya buɗi baki yake cewa daga lokacin sai na tuna ina tsananin kaunan Allah a matakin farko, ina kaunan manzon Allah a mataki na biyu. Yace ina son sayyidina Abubakar a mataki na uku, ina son sayyidina Umar a mataki na hudu. Yace abin da yafi faranta mun, sun yi wani aikin da ba za mu iya ba, amma in Allah ya yarda saboda soyayyar da muke musu in sun shiga aljanna za mu bi su mu shiga tare da su. Bayan Allah mu kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mu samu kusanci da shi a aljanna. Idan cikin abokanka akwai wanda ka san kana so, ka tabbata soyayyan don Allah ce. Idan da wanda kake irga shi ka ce wane amininka ne, ka tabbata mutumin kirki ne wanda alkhairinsa ya fi naka. Kar ka yadda ka ɗauko wani wanda yake ƙasa da kai balle ya dawo da kai baya, saboda in yayi kwalala yana son ganin wanansa. Allah ya sauke a ce to a kawo masa wane, kaga ka sauko daraja na ƙasa. Amma yayi kwalala yana neman wane yana sama da kai, kana wata ila jannatul na'im ya kai ka jannatul firdausi, an samu ci gaba. Don haka a samu cikin abokanka watakila kai ne mafi karanci cikin aikin alkhairi, a zuri'anka a samu kai ne mafi karanci cikin aikin alkhairi, kowa yana sama da kai, hakan ya faranta maka. Wannan magana kenan na Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ya ku ƴan uwa musulmai, kaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kusanci ne ga Allah. Tare da yin ibada yana samar da kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. A matsayinka na mumini, mutum ya rike kaunan Annabi tare da bin sunnan manzon Allah, zai samu matsayi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ginshiki na daga aiki da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ayi don Allah. In ka tashi kaunan Annabi, kar ka yi don duniya ta sani, kar ka yi don ka shelanta wa duniya, kar ka yi wani abu na kurzanta matsayin Annabi saboda ka bata ma wani rai, kar ka yi don ka shelanta wa duniya. Wa Allah ake addinin, Allah ya san da niyyar da kai wannan aiki. Dan haka bukatanka ya zama na kaunanka ga Annabi in ba ta zama dole ba ma, kar ka fito ka gaya wa duniya ni ne da Allah, Allah ya san yadda Annabi yake da matsayi a wajena. Wannan shine ginshiki na soyayya da ake nuna wa manzon Allah. Sannan kuma adireshin da ke tabbatar da wane yana son Annabi shine sai a samu akwai koyi da sunnarsa cikin rayuwanka. Sanya suturanka, magananka, mu'amalanka, tausayinka da jin kanka, sadakanka da alkhairinka a ga irin na Annabi ne, sai a tabbatar wane yana da adireshin kamanni da Annabi, ba sai an ce maka wannan almajirin Annabi ne ko kuma mai son Annabi ba. Allah ya sanya mu cikin bayin Allah masu irin wannan siffa. Da wannan ne ya ku ƴan uwa, idan muna son mu karkade kunnuwanmu tare da jin kaɗan daga abubuwan da ya shafi tarihi na magabatanmu don mu gane irin yadda suka so Annabi kuma suka ma Annabi biyayya, ya ishe mu ishara irin yadda za mu saurara daga maganan da Anas bin Malik din ya faɗa, yana mai cewa Abu Talha ya kasance yana faɗa wa matarsa, ita ce Ummu Sulaim. Yace da Ummu Sulaim, yau din nan naji cikin zantuttukan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana babu karsashi. Annabi yana magana ƙasa-ƙasa kamar da ɗan gajiya a tare da shi, wanda ke nuna min alamun Annabi yana jin yunwa. Don haka don Allah, cikin abin da kike da shi cikin gida, kina da ɗan wani abin da zan bawa Annabi ya kawar da wannan yunwan da take tare da shi? Kai wa ka sani yana maka irin wannan mu'amalan a cikin duniya? Ni na san uwana mahaifiya tana da irin wannan tausayi a wurina. Tafiya na in ta ji tana gane kan cewa na gaji, ba wanda ya taɓa gada mun ya ce ya na ganka Muktar cikin gajiya saboda ya ji tafiya na, ba wanda ya damu da ni haka in ba uwana ba. To amma sahabban Annabi suna irin wannan kaunan ga Annabi, a sautin shi suna iya gane manzon Allah ya gaji, a sautin shi suke iya gane halin da Annabi yake ciki.